ita ce sabuwar waƙar rana da yi wa Isa Ali Fantami a lokacin da ake so a tsayar da ɗan takarar gwamnan da ke jihar Gombe wato Sheikh Ali Isa Fantami. Lallai babu shakka wannan abin ya nuna matuƙar rashin goyon bayan jam'iyyar magoya bayan APC a lokacin da kuma manyan shugabannin na cikin jam'iyyar wato jam'iyyar babbar jam'iyya wacce ta fi kowace jam'iyya capacity a cikin jihar Najeriya, inda suka ga ba sa goyon shi Isa Ali Fantami akan tsayar da shi a takarar gwamna a shekara ta 2027. Duk da cewar dai a yanzu haka ga abu nan yana ta tunkaro mu, sannan kuma zaɓe yana ta ƙara matso mu a lokacin da Sheikh Malam Isa Ali Fantami ya fito yana neman takarar gwamna a cikin jam'iyyar tamu ta APC, inda aka zauna aka tattauna tsakanin manyan jigajigai da kuma shugabannin jam'iyya na ita jam'iyyar APC, sannan kuma suka nuna su ba za su iya wannan zaman da shi Isa Ali Fantami ba, kuma ba su iya tsayar da shi a takarar gwamna ba, a lokacin da abin ya yi matuƙar nuna gwagwarmaya a cikin jam'iyyar ta APC gaba ɗaya. Sannan kuma su 'yan jihar Gombe sun nuna suna son shi Isa Ali Fantami a yayin da suke tunanin kamar shine zai musu abubuwan da suka fi so a cikin jihar tasu, inda kuma suka nuna suna rashin goyon baya akan irin wannan fitarcin da jam'iyyar APC ta mai a lokacin da ita take bashi motoci da kuma kuɗaɗe ya fito ya kamfen domin a ga ya cimma zaben nashi a shekara ta 2027 da take gabato mu a yanzu haka. Duk da cewar dai a yanzu haka Isa Ali Fantami sun riga da sun mai abubuwa na bazata da kuma abubuwan da bai tsammani ba a lokacin da suka nuna tsantsar irin rashin yarda da kuma wannan suka nuna ba su tsayar da shi Isa Ali Fantami a jam'iyyar tasu ta APC a matsayin mai neman takarar gwamna ba a shekarar ta 2027, a lokacin da Isa Ali Fantami ya yi tunanin ya haƙura da wannan abin da yake faruwa. Lallai babu shakka Dauda Kahutu rana ne ya ƙara taso da Isa Ali Fantami akan cewar kai ya sake ya haƙura da wannan abin da yake faruwa, a lokacin da Nura M Ino shi ma ce kuma shi ma zai tashi, shi ma zai mai waƙa, babbar waƙa mai daɗi, amma ya kamata a ce kada ya sake ya haƙura da wannan neman gwamnan da yake yi a jam'iyyar tasu ta APC, a lokacin da an sai ƙara nuna mai rashin goyon baya akan neman jam'iyyar da yake yi ta APC, to zai yana da ra'ayi da zai iya canja wata jam'iyyar sannan ya je kuma ya nemi gwamna, tunda har al'ummar Gombawan sun nuna suna son shi kuma sun nuna suna yin shi kuma suna so ya zo su tafiyar da shi ya zama gwamnan garin nasu, saboda suna nuna kyakkyawan nufi da kuma kyakkyawan niyya a gare shi zai musu abin da suke so a cikin rayuwar tasu. To masoya ma'abota kallon shahararren wannan shirin na sabuwar waka da muke kawo ku daga nan Duniyar Labarai TV, za mu son wannan ne ziyartar ka na farko wannan YouTube channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran waƙoƙin da zarar mun ɗora za ku dinga samun shi akai-akai. Sannan kuma za mu so ku ci gaba da kasancewa da mu, ku dinga yi mana sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku dinga yi mana comment, ku yi mana liking domin bidiyon ya tafi inda ake so. A lokacin da Isa Ali Fantami ya fito ya ce 2027 dole shi da shi za a yi, kuma mu ma muna cika kyakkyawan niyya akan cewar Isa Ali Fantami zai yi abin da ake so a faɗin jihar ta Gombe. To da haka muke ce muku wassalamu alaikum, ma da zango na gaba.